bari ka gani sai budurwata ta riga da kowa zuwa. Ta nawa ne da kai? Da ya ka ga yadda ake harkar mallam gidan kaji. Ok, haka ta? Ga alajin fa ba shi ma da budurwa ballanta. Ai shi bai da kowa daga gansa bai da kowa. Fanko ne haka da